أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيب قلوبنا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى كل من صار على ضربه إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ‘Yan musulmi ne muku marhaban dalale a cikin wannan lokaci mai albarka lokaci na gabatar da nasiha da kuma wa'azi na addinin musulunci ina roƙon Allah ta'ala ya albarkaci wannan zama ‘yan uwanmu na gida da kuma waɗanda suka samu damar tarar mu da kuma kallon mu muna muku fata alkhairi muna kuma addu'ar Allah ubangiji ya ba mu nasara ya gafarta mana dukan kusakuran da suke ciki sannan ya ba mu ladan dukan abin da muka ambata Allah ya ba mu lutsufi da dacewa da aikata abubuwan da suke daidai ya karɓi kuma dukkan ayyukanmu alfarmar annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye zan fara da magana akan abin da ya shafi zamantakewa ta yau da kullum wacce muke yi hadisi ya gabata annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne dukan wani musulmi dan uwa ne a wurin dan uwansa musulmi ba sai lalle wanda aka haifa misali a ce shaƙiƙai ko li'abbai ba ko ummai ba wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya ba ba wanda kuke kowa da uwarsa ba kowa da ubansa a'a dukkan musulmi ko baka san shi ba ko a wace duniya yake musulmi dan uwanka ne saboda haka musulmi dan uwan musulmi ne inji hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-muslimu akhul muslim la yadhlimu annabi ya ce to tunda dai dan uwanka ne musulmi to kada ka cuce shi daga cikin sharadin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara kafawa kenan dan uwanka kada ka cuce shi in dai mutum ya yarda shi musulmi ne to kada ka sake ka cuce shi shine abu al-muslimu akhul muslim la yadhlimu ba za ka cuce shi ba a cikin irin abubuwan da annabi alaihi salatu wasallam ya lissafa da musulmi dan uwanka zai dinga yi maka akwai annabi ya ce ba za ka wulaƙanta shi ba ba za ka tozarta shi ba ba za ka ci mutuncinsa ba shekinan duk wani dan uwanka ba sai lalle wanda kuke yan uwa ba na yan uwantaka abin da nake fi ne na haihuwa in dai mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ya zama musulmi ko da ce kiristiyani to wannan mutumin ba za ka wulakanta shi ba kuma ba za ka ci zarafinsa ba haka annabi alaihi salatu wassalam ya ce saboda haka nasiha ta yau ta ta'allaka da wato halin da ake ciki a duniya tun farkon shekarar nan ta 2020 a watan biyu annobar COVID-19 ko kuma coronavirus a farkon farawarta kafin ta koma C-19 ɗin. Ta shigo duniya ta yi ɓarna mutane da yawa sun rasa hanyoyin samun arziki. Wasu kuma sun samu. Idan wani ya rasa sai wani ya samu. Amma dai waɗanda suka fi yin asara waɗanda suka shiga wahala sun fi waɗanda suke jin daɗi yawa. Saboda haka rayuwar ta riga ta canza. Daga abin da za ka ci na naira 100 ya koma 200 ba kuma wai dan shi wanda zai sayar maka 200 nan shi ma yana so ba a haka ya samu shi ma to sai ya ga wani abu a jiki to abin ya tsananta idan abinci ne ya yi karanci ba a iya samu fitintinu a yankuna na duniya sun yi yawa saboda haka Allah ya jarabce mu malamai sun yi ta bayani a cikin irin gargaɗi da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi wa bayi kafin azaba ta zo musu cewa ku kiyaye tun kafin azabar ta kama ku idan kuka sake azabar ta zo to ba iya waɗanda suka janyo azabar ba za ta shafa har ma wanda bai janyo ba Allah ta'ala ya faɗa da Qur'ani yayi ku ji tsoron musiba ko wata fitina da za su zo ta shafe ku wacce take za ta shafi har wanda bai yi ta ba ɗaya daga ciki wannan annoba ta coronavirus zunubanmu sun kai Allah ya jarrabe mu
da irin wannan masifu al'ummar musulmi, irin zunubin da ake yi a ban ƙasa ya yi yawan da idan Allah ya yi mana uquba bisa ga wannan da sakamakon cutar corona, to Allah bai laifi ba. Saboda zunubin da muke yi idan Allah ya bar shi a matsayin wannan shine reserve, shine canji madadi, shine nan a matsayin tukwici, to halinmu ya kai da zunubanmu sun kai a yi mana. Banda irin wasu abubuwa, amma Allah sai ta ba mu lokaci, yayi ta ba mu lokaci, saboda Allah ta'ala ba zai kama ku da azaba ba a alƙawarin da yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda wasu al'ummatan da suka zo kafin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idan Allah ya tashi gaba ɗaya yake kama su, idan ya kama su kuma sai ya batar da su gaba ɗaya. Allah yana faɗa alƙur'ani, ya tafiyar da mutane kaza, ya tafiyar da mutane kaza, ya tafiyar da mutane kaza, sannan ya kawo wasu, ya kuma kawo wasu. A wani gurin Allah subhanahu wataala ya ce, da a ce zunubanku sun yi mana yawa ko sun ishe mu, to da mun tafiyar da ku mun kawo kuma al'ummar da za su bi mu. Amma alƙawarin Allah ta'ala ba zai gama da al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokaci ɗaya ba. A'a. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yasta'khirun. Ita al'ummar musulmi na wannan lokaci, Allah ba zai gaggawar kawo musu lokacin mutuwarsu ba lokaci ɗaya. Sannan babu wanda za a ɗau numfashinsa sai lokacinsa ya yi. Sai da haka Allah kuma ya alƙawari kowa da lokacin da zai mutu. Sakamakon haka idan lokacin ka yi sai ka tafi, ko ta hanyar annoba ko ba ta annoba ba, ko ta rashin lafiya ko ba rashin lafiya ba, duk gashi na hanyoyi da yawa na tafiya lahira. Saboda haka wannan rayuwar da muke ciki ta tsananta. Waɗanda suke da hali muna yi musu wa'azi su taimaka waɗanda ba su da hali, waɗanda suke da yadda za su yi su taimaka waɗanda ba su da yadda za su yi. Annabi alaihi salatu wassalam a hadisin Abi Huraira ya ce, la yasturu abdun abdan fi duniya illa satarahu Allah yawmal qiyamah. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, babu wani bawa da zai suturta ɗan uwansa wani bawa face Allah ta'ala ya sakanta masa ta hanyar yi masa sutura ranar alƙiyama. Duk wanda ya sirtawa wani abin da idan ya zama ya bayyana zai zama aibu, to Allah ta'ala shi ma zai suturta masa wani abu da idan ya bayyana a tare da shi zai zama aibu ranar alƙiyama. Jama'a wannan hadisi yana da matuƙar muhimmanci a wannan gabar, musamman yanayin yadda ake ciki na rayuwa a yanzu. Cin abinci ya zama wahala, wasu ba su da yadda za su yi, talauci ya ishe su, abin da za su kawo bakinsu wahalar samu yake, ga kuma iyalansu suna da yawa. Saboda haka a cikin irin wannan hali idan Allah ya hore maka ka suturta wani ɗan uwanka bawa ba shi da yadda zai ci abinci, sai ka ce to ga wannan ta ƙarƙashin ƙasa ka bayar, ka taimaka masa ya samu ya ci abincin, to ka sani lokacin da ake neman a ci abinci ranar alƙiyama an rasa yadda za a yi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah zai suturta ka ranar, za a kama kai abin da za ka ci sakamakon wancan abin da kai, ba wai ka bashi dan ka zo ka sake magana ba, a'a ka bashi saboda Allah ɗin. An gane, ka bashi saboda Allah. Idan ka bashi to Allah zai mayar maka da wannan tukuici ranar alkiyama, ranar da ba ka da wata istida'a, ba za ka yi ci da kanka ba, ba za ka yi sha da kanka ba. Yawma tubla sara'ir kenan, malana min quwwatin wala nasir. Allah ya ce ranar tonon asiri ba wanda yake da wani ƙarfi ko ƙwarin gwiwa ko wani taimako da zai zo face da gurin Allah din. To daga cikin irin waɗanda Allah zai suturta, kai ma ka yi ƙoƙari ka kasance cikinsu, ko da ta hanyar ka ba mutum abinci ne ya ci, idan ya ci ya wuce Allah ya rubuta. Saboda haka ina jawo hankalinku ‘yan uwa musulmi, a daure a dinga yin taimakekeniya a cikin wannan hali. Da abin da kana da shi guda ɗaya za ka iya raba shi biyu, to yi ƙoƙari ka raba shi biyu, Allah ya taimake ka, Allah zai mayar maka da wannan arzikin.
man dal ladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu adhafan kathira. Waye zai bawa Allah rance mai kyau ba rancen da yake da bashi na ruwa ba. Idan ka bada kaɗan sai Allah ya mayar maka da yawa. Kuma wanda ya bawa Allah rance ai ya fi kowa riba, tunda Allah ya tashi biyan ka yudha'af, Allah zai ninka maka. Idan ya ninka maka ma a wani hadisin yace idan Allah ya ninka maka sai ya ƙara ninka maka sau adadin ninkin da ya ninka maka. Allah yana iya rubanyawa ya ninka shi fiye da inda ma kake tunani. Allah ka mana nufi, Allah ka ninka mana ayyukan alkhairin mu, Allah ka taimake mu ka ba mu nasara. Wannan shine abubuwa sun gabata da bayanai malamai suna ta yi. Ina jawo hankali yan uwa su dinga saurara waɗannan wa'azuzzuka domin za su taimaka musu, za su taimaka ƙwarai kuwa, musamman abin da ya shafi ciyarwa abu ne mai girma, abu ne mai lada. A cikin suratul baqara sahabbai suna tambaya yas'alunaka madha yunfiqun, suna tambayar suwa za su ciyar, suna so su san wa ya kamata su ciyar su samu lada. qul ma anfaqtum min khairin falilwalidayn, Allah ya ce ka gaya musu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba abin da za ku ciyar daga dukiyoyinku face ku siyar ku samu lada ka ciyar da iyayenku, wal aqrabin da makusanta iyayenku ko makusantanku daga iyayenku, shine kanwa ko ya ko kani ko wa ko dan uwan uba, duka waɗannan makusanta jin da dangi da su ya kamata ka bi ka ciyar. Shine nan sai Allah ya taimake ka. Idan ka gama da su to sai wa za ka yi wa alkhairi? Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul baqara laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was sa'ilin wa fi riqabi. Allah ya lissafa wasu mutane da idan dai aikin alkhairi zaka yi to waɗannan mutane yafi kamata ka cancanta. Idan ka ce ka yarda da Allah, ka yarda da ranar lahira, ka yarda da mala'ikun Allah, ka yarda da littafan da Allah ya saukar, to ka ciyar ka taimaka. Wa za ka fara? Ka taimaka wa ɗan tafarki bayan ka gama da iyayenka, ka taimaka wa makusanta bayan ka gama da su, ka taimaka wa wanda zai zo ya ce da Allah a taimaka masa, ina da matsala, ina cikin lalura, ku taimaka masa. Fita daga cikin wannan lalura, wacce kuka sani da wacce ma ba ku sani ba. Idan ba ku sani ba to idan ya faɗa a taimaka masa, idan kuma kun sani za ku iya fahimta to ku taimaka masa. Wannan shine albirru, shine aikin alkhairi, aikin da zai kai ka gidan aljanna. Saboda haka muna addu'a Allah ubangiji ta'ala ya sa waɗanda suke da dama su taimaka, waɗanda suka samu dama su taimaka, Allah ka ba su ladan taimakawar. Wanda baya yi ya ji wa'azi Allah ka sa ya dinga yi, Allah kuma ka bashi ladan yayi saboda lahira, yayi saboda kai, Allah ka karba masa kai kuma. Saboda haka ciyarwa ba karamin abu bane. Idan ka tashi ciyarwar ba fa wanda yake mara kyau zaka bayar ba. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah ta'ala ya ce lan tanalul birra, ba za ku samu ladan aikin alkhairi ba, ba za ku samu ladan ciyarwar da kuka yi ba hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar da irin abin da kuke so ku ci, irin abin da yake da daɗi, irin wanda kuke ci shi za ku bayar. Kar ka ɗauko wanda ba za ka ci ba kai ma. Allah ya ce illa an tughmidu fihi, in dai ku ma an ce ku ci wannan ba za ku iya ci ba sai kun rufe idanunku. Sai mutum ya rufe ido zai iya cin abincin. To in dai har sai ka rufe ido ko dan dole ce ya saka ci wannan, to kai ma har ka bada shi, sai dai idan iya karfin ka kenan. Idan zaka ci shinkafa da mai da yaji to ka bada irin wannan. Idan zaka ci da miya da nama kada ka ce da manja zaka bayar. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, irin wanda zaka ci to irin sa zaka bayar, sai Allah ya taimake kai baka lada. Ba ka yi haka bane don ka taimaki Allah. A'a,
gaba ɗayan mu mabukata ne a gurin Allah. Allah shine wadatacce. Idan ma baka yi ba, idan ka yi ba raguwar Allah kai ba, idan kai ba daɗa masa kai ba, a'a dan kanka kake yi. Wa taf'alu min khairin fali anfusikum, duk abin da kuka aikata na alkhairi ko na samun lada a gidan duniya to fa dan kanku ne. Saboda haka Allah kuma ba zai rage muku dukkan wani abin da kuka yi na alkhairi ba, komai kankantarsa kuma komai yawansa. Allah zai ba ku, ya ribanya muku. Idan mutum ya yi nufin alkhairi, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya yi niyya ta yin aikin alkhairi amma sai ya gagara yi, to Allah zai taimake shi ya kuma ba shi ladan, ko da a ce bai yi wannan aikin alkhairin ba, Allah zai ba shi lada. Idan kuma ya yi, Allah sai ya ribanya masa wani lada. Idan ka tashi za ka yi zunubi, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idan ka fasa aikata wannan abun, to Allah zai baka lada. Idan kuma sharri ka tashi yi, mummunan aiki ka kudirce a ranka cewa sai ka aikata, sai Allah bai baka iko ba, ko kuma sai ka ji a ranka cewa ba za ka yi ba, Allah zai baka lada na dakatar da zuciyarka da kai. Sharri ne ba, idan kai zunubi za ka samu. To annabi ya ce idan kuma ka yi nufin abin kuma ka aikata wannan sharrin, sai Allah ya baka iya ladan sharrin kwalli ɗaya. Ku kalli abin fa. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah yana son ku da aikin alkhairi, ina so ya tausasa muku, sai sa yake sanya muku lutufi, yake sanya muku abin da za ku yi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dorawa wani mutum ko wani numfashi cewa dole sai kai kaza, a'a, sai dai abin da dama ran za ta iya yi. Abin da ran zai iya yi ne dama Allah ke dora masa. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, ina yi muku wasiya da nasiha cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali, ku nemi lahirarku kafin lokacin zuwanta ya yi. Wani mutumi yana cewa, la dara lil mar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati qabla al-maut yabniha. Babu wani gida ga mutum da zai shiga ciki ya zauna bayan ya bar duniya ya mutu, illa allati qabla al-maut yabniha, sai dai kafin mutuwar ka gina wannan gida. Fa in banaha bi khairin daba maskunu, idan ka gina gidanka na lahira da aikin alkhairi, ka dinga yin hidimomi, ka dinga taimakawa wanda ka sani da wanda baka sani ba, ka dinga yin ƙananan ayyuka al-salihat, to kana gina wannan gidan naka ne da gini mai kyau. Idan ka gama shi kuma ɗaba maskunuhu, za ka ji daɗin zama a ciki, saboda za ka samu AC da fanka da abinci da komai a ciki. Fa in banaha bi sharrin, idan kuka gina gidan naka da lahira da sharri, duk wani aikin alheri baka ciki kai, duk wani aiki na sharri kana ciki, to ana maka gini ne mummuna sakamakon ayyukan da kake aikatawa. Idan ka mutu, Allah ya saka a cikin wannan gidan, khaba baniha, za ka yi kaito, za ka yi wayyo da wannan gida da ka gina kuma kake ciki. Gashi babu wani lokaci da za ka iya gyara shi, kuma la mahalat sai ka tafi lahira. Me ya kamata ka yi amfani da wannan time din naka, wannan dama da kake da ita, ka yi aiki nagari, ko da a ce a yanzu ba za ka amfane shi ba. Kar ka kalli long investment ne, in boko suna kallon wannan a matsayin long investment, kowa yana so ya samu kuɗi a kusa. Shi kuma aikin lahira aiki ne long investment, amma kuma baka sani ba akwai masu short investment ne, za ka iya yi yanzu zuwa an jima sai ka mutu. Kuma kana mutuwa Allah zai fito maka da shi kawai ya sallame ka, magana ta ƙare. Inna Allah sari'ul hisab, Allah mai gaggawar aiwatar da hisabi ne, ƙididdige komai a baka, kana mutuwa kawai alƙiyama ka ta tsaye malam. Saboda haka me ya kamata ka yi? Ka yi amfani da damarka da lokacinka da arzikinka da wadatar da Allah ya baka da haƙurinka da numfashin da kake da shi da lafiyarka, ka nemi lahira. Jama'a a taimaka a cikin wannan hali na coronavirus, al'amari ne ya ta'azzara. A taimakawa 'yan uwa musulmi su ci su sha, abin da kake da shi ka bayar, Allah zai mayar maka da kasiran, komai ƙanƙantarsa. Babu abin da ya fi ciyarwa samar da lada a wannan lokaci, kuma ciyarwa ita ce mafi wahala. Wani yana nan duk wannan halin da ake ciki bai taɓa shiga ba,
saboda bai rasa abin da zai ci ba, bai rasa abin da zai sha ba, sannan duk abin da yake so yana samu. Wataƙila ma kasuwarsa ta ƙaru, wanda a baya ba haka take ba. Inna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah yana shimfida arziki ga wanda ya so. Babu wani tsanani da zai zo yasa a ce Allah ya kasa ko ya gaza bawa wani arziki, sai dai ya zamana Allah ya buɗawa wasu ma sun samu. Inna Allah huwal ghani wa nahnu al-fuqara'u ilayhi. Allah shine mawadaci, mu kuma bukata ce a gare mu da shi. Idan ka roki Allah, Allah zai baka. Duk abin da ka roki Allah yadda ibawa ne kai ma zai iya baka, sai dai idan arzikinka muqaddaran tunda can ba haka yake ba al-asaliya. Saboda haka babu wani abun da yake na damuwa, a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da istighfari. Duk wannan musiba da ake ciki alfarmar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da darajar al'ummarsa da darajar musulunci da yake cikinmu da darajar alƙur'ani da muke da shi da makarantarmu, Allah zai mana dafi iyaye mana dukan wannan musiba. Allah ta'ala ya ce walau anna ahlul qura amanu wattaqu la fatahna alaihim barakatin minas sama. Da a ce mutanen gari ko mutanen da suke wani ƙauye ko mutanen da suke wata ƙasa ko mutanen da suke cikin duniya gaba ɗaya amanu za su yarda da Allah su ba da gaskiya wattaqu su ji tsoronsa la fatahna alaihim barakatin minas sama. Allah ya ce to da mun buɗe musu dukkan wasu albarkoki daga sama suna saukowa ƙasa. Annabi alaihi salatu wassalam Allah ya zaɓi mutanensa, ya zaɓi jama'arsa. Yace kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ku ne zababbun al'umma waɗanda kuke cikin dukkan al'ummatai da muka cire ku. Kuna umarni da kyakkyawan aiki kuma kuna hani ga mummuna, kuna kuma ba da gaskiya da Allah. Ashe kenan wasu al'umman da aka yi ba sa ba da gaskiya da Allah, ba sa kuma umarni da kyakkyawan aiki, kuma suna ta umarni a yi mummuna. Saboda haka mun bambanta da su saboda wannan abun. Tun da muke da wannan, to mu ci gaba da riƙe shi da wannan daraja tamu. Allah Ubangiji ya ci gaba da karɓar dukkan ayyukanmu, Allah ya gafarta mana dukkan zanubanmu. Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani ya ce istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa alaikum midraran. Ku nemi gafarar Ubangijinku. Astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah alazim, astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah alazim. Kowa ya dinga yi. Idan kuna yi, Allah ya ce yursilis samaa alaikum midraran. Allah sai turo muku da sama ta bude ta baku dukkan abin da kuke so. Sama za ta kece dukkan arzikin da yake sama zai shigo ƙasa. Idan ya shigo ƙasa kuma za a yi noma. Allah ba zubo da kuɗi yake daga sama ba, a ruwa yake zubo da shi, sai ya albarka, sai a yi abinci, sai a ci, dabbobi su sha, mutane su sha, sai su more. Sannan Allah idan ya sauko da ruwan sai ya wanke dukkan wani datti da yake wannan ƙasar, ya wanke duk wani illa, ya wanke duk wata cuta. Barakatun minas sama. Sai zama na jannatin tajri min tahtikumul anhar. Ƙasan ku wata aljanna da wata ƙoramu suna zagayawa. A yi so a samu kifi, a yi so a samu kifi, a yi yawo a kan ruwa, a je a kai kaya can, a kai kaya can ta cikin ruwa. Dukkan arziki ne wannan. Saboda haka jama'a zan dakata a nan saboda lokaci. Ina yi muku fatan alkhairi, ina kuma addu'ar Allah Ubangiji ya yaye mana wannan cuta da muke cikinta. Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka buɗo mana dukkan hanyoyin alheri, ka toshe mana dukkan wasu ƙofofi na sharri. Allah dukkan abin da kai mana sakamakon ayyukanmu ne. Dukkan abin da kake da shi na alkhairi Allah muna roƙonka ka sauko mana da shi. Ka tsare mana ƴaƴanmu, ƴan uwanmu, dukiyoyinmu da dukkan abin da muka mallaka. Gabanmu da bayanmu Allah ka tsaya mana. Allah ka zama jinmu, ka zama ganinmu, ka zama cinmu, ka zama shanmu Allah. Allah kai ne mai bada arziki. Allah ka ba mu arziki, ka raba mu da talauci duniya da lahira. Allah ka samu wadatu duniya da lahira. Allah ka fitar da mu kunyar ranar lahira. Allah ka taimake mu, ka taimaki al'ummar musulmi baki daya. Allah ka kare kafirai da kafircin su gaba daya. Allah ka dora addinin musulunci ya zama a saman komai kamar yadda ka alƙawarta mana. aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.